Masu kallonmu Assalamu alaikum da fatan kuna lafiya. A halin yanzu, 'yan kasuwa masu cinikin abinci a yankin Euro na yammacin ƙasar Rasha na ƙara shigar da 'ya'yan itatuwa da kayan lambu iri-iri daga ƙasar Sin, inda masu fitar da hajoji da kamfanoni masu jigilar kayayyaki ke ƙoƙarin gaggauta aikin aikewa da kayayyaki da faɗaɗa nau'o'insu. Kamfanin sayar da kayayyaki na BI Export na ƙoƙarin jigilar kashin farko na hajoji bisa wata sabuwar kwangila mai darajar kuɗin ƙasar Sin yuan miliyan 300, kwatankwacin dala miliyan 44, inda za a yi jigilar wasu nau'o'i 20 na 'ya'yan itatuwa gami da kayan lambu zuwa yankin Euro. Wasu 'ya'yan itatuwan ƙasar Sin masu ban sha'awa sun daɗe da yin suna a yankin Euro, ciki har da lychee da mangwaro da yellow dragon fruit da kuma grapefruit, inda kuma ake samun masu saye sosai. Kazalika, kamfanin BI Export na himmatuwa wajen lalubo sabbin hanyoyi na haɓaka shigar da 'ya'yan itatuwa da kayan lambu daga ƙasar Sin. Da farko za a aike da amfanin gona daga ƙasar Sin mako-mako, kuma sannu a hankali za a ƙara aikewa da su a kowace rana, ganin yadda ake ƙara buƙatar hajoji na ƙasar Sin.